حال زاسي من داريا زلسي كوشي أسلم فانكي ما وسراي ورمسكتي أكشي كاسني كومت النامتي تكين ألقاسي كنا كلو رتجو أبي آبا علي برازري داريا تاكو كاتكي زما كاشيتا ومتاد زاسي سنكي زادا ومتاد اي شروع بازورو بني ابا ما دقدا سرمدن آل تتر انا تكين كاك جايدا كنا كلو علي قا تكين دكودا يا رازمي قا تكين انتوني بندكو ابا مما ينا قسا كونتي علي Toshi yake kare izan kanku kar na butulci Eh mai fiata na kokari a kanku kabance Shewu nai na kaga wadansu zasu bace ya razimi na kallo fa Ali ya razimi gaskiya da ci gashi kuma dole fitinta razimi babu samu ko sani cikin ku mutunta eh ka sani ya bantwa mu soyayya ta yau idan ta kashe shasa alkun gaslarta kuna kallo da tino la ilaha illallah razimi la ilaha illallah razimi ka gure magani ko sani bare a tunana na yi kai to al rayuwar mu ba an fada to san ka zafi al mai sanin kashi ya tunana rayuwa ta in babu kai na zan zauna kuna kallo eh bayyanan ne razimi magoyar boye la ilaha illallah ali kai waso kai ma samarar da na goye to martabar duk mai hankali ya so ku kai tsaye halin zan so a da miyo karatun bai baye kuna kallo da tijo yubula ta kai ne a razumi suturata magana ta kai ne ciki da tasirinta eh maganin cuta ta shigar ta kowar karta ni fa wallahi ya razumi shiga ta da fita kuna kallo ay ya razumi ku ne kada abu bambadanci na kanka albai yankewa wada yaushe ko ke gare ka ne kawo to tunda cuta ta ta tsananta ku yi dubawa ban bidar waraka alisan ku ne da ce rewa ya razumi to ra ta yayye na je kun kase ni bani da wayo alitun bani da wayo wasu ma kallo na suke da na ce wayo Ali razimi wayo ya razimi ne wayo aluwa ne ziyo ni sanda na ita kiranyo kuna kallo razimi ya razimi ko raga mata na baku ya razimi gani yanda duk kuka so ba wai jakuran ku saka ni Ali na yarda to ni amana nake daga na ku dan Usmani Ahmad ne Abdullahi mai ba kulani arba kulahu dadi yayi na ba mun kuka Allah la ilaha illa Allah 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 Allah la ilaha illa Allah
Garva kulata,